ciniki. Ni na rantsa da Allah sana'ar kenan gaba in tun da na fito ko sisi ban ba. Ni na rantsa da Allah da sa samu wata makwace kwata zan yin azabaran kifa da gudu. In ba haka ba Allah ni sana'ar ma da Allah zai sa in ga kyakkyawar budurwa Qur'ani zan iya bata raken nan ƙara gaba. Sai dai kuma harkar matan nan ma ba kai wa take ba. Amma Allah kama su saya. To ni sai shan kata ma nake ta yi ba ciniki. Sai da tun lokacin da muka yaƙi da Obasanjo. Ka san da yake Obasanjo ɗan wakil shi ya kakanmu ne. Ɗaya muke da mu da su Yakubu Gawan da Abacha. Don haka Allah ka ciniki. Rakes! Rakes! Zaki gardi! To an gama nan 30 na 50 wanne kake so? To shi wannan na abaka in ba wannan na baka ba shi ne. Hauka ke na 30 kaci a fere. Ka san mu ba mu manta a nan tabbata lokacin zuwa na Zaria a Fly Over. Ina sauka aka ce welcome to your malam dan gaske ne rake. Na sai da rake na dawo da Wanau. Shekara ta 6 a da Wanau. Ina zuwa aka bani lamba 99 a gidan mahaukata. Na zo na zama lamba 1 suka yanta ni ina raba abinci a gidan mahaukata. Na dawo goron dutse na dawo kofar mata. Na zo na zama shugaban yan gala. Wannan duniya ne na yi gala ina gaya maka na yi bangalo na yi koroso. In gaya ma gaskiya kenan ai dan iska ne ni. Na yi sabiyar ka su goma na yi damfara da aiki na ne. Turanci da ke a sha da ke. Salamu alaikum. A karba kallahu. Amma alaikum salam. Barka da. Ya gare. Ya harkokin. Alhamdulillah. Allah tun da sai cika mutane ba kun da kake. Wannan me? Wannan? Kai da zaman ka ba gani wannan ba. To na ga uwa gujiya ce ko? Kai yanzu a raban ka na dan Najeriya baka san wannan ba. Allah ya miƙe lalle akwai ba kwata. Wannan ai gyada ce. Gyada ce? Gyada ce. To ga shi nan kuna ran har da idanuwan ta. No gyada. Ba idanuwa bane wannan. Ka san menene? Wallan tarki ne. Ina ga ku ga shi nan har da inji a ƙasa ko? Ina ba inji bane. Wannan ba inji bane, transformer ce. Ga man fetur ɗinka kuma a gefe. Ina ba man fetur bane wannan. To yanzu dai malam baba kan magana na ce ka faɗa mun ba. Nawa raken? Nawa raken? Naira 50 naira 30. Mai gida wannan abin kamar gindin jaki shine ba gindin jaki bane wannan, gindin doki. A mai gida me na bakan magana? To ai ba. Ai in na ga to yanzu dai fere mana shi amma naira 10 za mu ba. Ne mana shi 10 za mu ba. Ai ba amaro na kasa ba. Mai gida sai ka tafi shan lakatai, je mata nikin naka. Ko kana shan lakatai? Ka fara sata. Raken naka da zaki ma? Ba zaki madaci ne. To yanka mana dai. An gama. Lake kes a fere ko fere shi. Rake. Ashe rake sha zaki na kudan mu. Ka san lokacin da na je Zaria tallar rake. Akwai wani tsohon tsaba zaki rake ta. Da na yanka ka gaba tambayar ka muka yanka mana. Ya tambaye ka, mu kawai ka yanka mana. Ina ba shi rake ne bana aure kan wasa. Shadara me? Sunan ya zaki na kudan. Lokacin muna makaranta a Kuntau. Ka san Kuntau? A nan Kuntau. Da in ka je Kuntau ka ce waye malam dan gaske. Shugaban rike ne. Yan mata bai da yana suke hin mota ƙarfa faɗi cikin 46. Ina yanka masa rake suna sha. Tsabar baurin raken ko? Tsaba a wannan ba bauri ga ba. Wani ai ba ta da bauri cutar ƙasa ce. Ba ka ce madaciya ba ce? Ya ci wurin madaci wannan cutar ƙasa ce. Yanzu ka san me zai faru? Sai ka faɗa. Yanka mana naira 5. Kullum bai gasu ba. Gane ba. Wai mai gida an zo sayayya kana ga. Sai ya ban muka zo maka naira 5 kwana ce ka yanka mun fa. Na ga maka kullum bai gasu ba kuma ba fiya wuta nake sai da kai. Tsaya mu gani yi wannan. Wai ba na siyarwa ba ne? Yi wannan. An cinye shi. Malam dan dawo. Malam dan dawo.